bata ga Allah maɗaukakin sarki. Ba mun gode ma Allah mun yaba masa, muna neman gafararsa da shiryarsa, muna ƙara jaddada imani da dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓadda shi ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, Ubangijin farko da na ƙarshe, wanda ake bautawa a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Shi ne farkon da babu wani kafin shi ne ƙarshen da babu wani bayansa, shi ne wanda yake sama da babu wani sama da shi ne wanda yake ƙasan da babu wani a ta ƙasa da shi. Lallai ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, kuma dukkan makoman mai rayuwa a gare shi yake. Ina mai shaida lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzonsa, annabinmu, masoyinmu, jagoranmu, mai cetonmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da iyalansa da zurriyansa da duk wanda yake bin tafarkinsa da koyi da sunnansa har izuwa ga ranar tashin kiyama. Bayan haka ya ku ƴan uwana musulmi, taken hudubar mu a yau 7 ga watan Ramadana na shekara ta 1435 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi daidai da 4 ga watan 7 na shekara ta 2014 miladiya, shine ayyukan alkhairi da misalan kowane aiki. Ya ku ƴan uwana musulmi, ya ku bayin Allah, ya ku mumunai masu daraja da karamci masoya, Allah ya muku albarka gaba ɗaya, ya yi wa rayuwanku albarka, ya yi wa dukkan abin da kuka mallaka albarka a nan rayuwanku ta duniya da rayuwanku ta gobe kiyama, da rayuwanku da za ku yi a zaman kabari, da ranar da za a tashi a tsaya gaban Allah tsirara. Sannan bayan haka ya ‘yan wana musulmi, ina muku wasiya da tsoron Allah maɗaukakin sarki, tsoron Allah da zai sa Allah ya yadda da ku, tsoron Allah da zai sa Allah ya tsarkake ku, tsoron Allah da zai sa Allah ya nagarta zukatanku ya gyara su, tsoron Allah da zai gina lahiranku ba duniyanku ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa duk mai wanda yake tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita a dukkan al'amuransa, sannan ya azurta shi ta yanda baya zato baya tsammani. Wanda yake tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi a cikin al'amuransa. Wanda yake tsoron Allah, Allah zai kankare masa zunubansa gaba ɗaya, sannan ya girmama masa lada. Ya ku ‘yan uwana musulmi, ku sani matattaran alkhairi gaba ɗayansa yana cikin aikata ayyukan alkhairi, matattaran sharri gaba ɗayansa yana cikin aikata munanan ayyuka. Shin kun taɓa ku ji inda mutum ya shiga wuta saboda ɗa'a wa Allah? Shin kun taɓa ku ji inda mutum ya shiga aljanna saboda tsantsan saba wa Allah? Baya taɓa yiwa, domin Allah maɗaukakin sarki ya sanya aljanna ta zamanto sakamakon masu aikata alkhairi da barin munanan ayyuka, ya sanya wuta, ya halitta ta, ya tanada ta zamanto uquba ne ga masu aikata munanan ayyuka da barin aikata alkhairi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, fa amma man a'ata, duk wanda ya ba da dukiyansa wa Allah, wattaka ya tsoraci Allah a rayuwansa, wa saddaka bil husna ya gaskata annabi da alqur'ani, fasanu yassiruhu lil yusra, Allah ce za mu sauƙaƙa masa dukkan wani al'amari na sauƙi a rayuwarsa ta duniya da gobe kiyama. Wa amma man bakhila, amma wanda yayi rowa, wastaghna, ya nuna ya wadata ma daga Allah, baya bukatan Allah a lamuransa, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata zuwan annabi da alƙur'ani, fasanu yassiruhu lil usra, za mu sauƙaƙa masa dukkan wata wahala. A wata aya Allah ya ce aljannan nan da kuke jin labarinta, Allah ya ce za mu gadar muku ita ne sakamakon ayyuka na alkhairi da kuke aikatawa.
a wata aya Allah ya ce fa amma man tagha, wanda ya ta'addanci wa mutane, ya keta haddojin Allah, ya saba wa Allah a rayuwarsa, wa athara alhayata duniya, ya fifita rayuwar duniya akan lahira, fa innal jahima hiya ma'awa, tabbas wutan jahima ita ce makoman shi a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya sanya ayyukan alkhairi su ne sabuba na dukkan wani alkhairi da jin daɗi tun a nan duniya har gobe kiyama. Saboda haka ya kai ɗan uwana musulmi, karkare na karka ga ƙarancin aikin alkhairi da za ka yi, karkare na shi ka aikata shi in dai aikin mai kyau ne na alkhairi ne, kada ka rena ƙanƙantansa, ka zamanto mai kwaɗayi sosai, mai zabura wajen aikata ayyukan alkhairi a duk lokacin da daman hakan ta samu, domin ba za ka taɓa sanin cikin 'yan ƙananan ayyukan alkhairin da kake aikatawa wanne ne Allah zai rinja yadda skelin ka mizanin ka gobe kiyama da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayanku zai iya aikata wani aikin alkhairi ƙarami wanda baya ɗaukan shi a matsayin komai a zuciyansa, baya tunanin shi nan inda ya aikata shi mayamance da shi, amma gobe kiyama idan aka bincika sai a samu shine ya ɗaga darajarsa a cikin aljanna ta ƙololi. Hakanan mutum yakan rena aikin sabo, ya gan shi ɗan ƙarami sai ya rena shi, ya take shi, ya aikata kawai ba tare da yana tunanin shi ba ko ya kwana da tunanin shi a zuciyar shi, amma gobe kiyama idan aka duba sai a samu shi ya dulmuyar da shi a ƙarƙashin wutan jahannama. Saboda haka kar mutum ya rena aiki in dai na alkhairi ne. Yan wana musulmi, matuƙa annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce barin dabino na kare mutum daga wutan jahannama. In dai har barin dabino zai kare ka daga wutan jahannama, ya dan wana musulmi, ina ga shi kwayan dabino, ina ga kwaya biyu, ina ga wanda zai bada kwaya uku na dabino. Idan Allah zai ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda zai aikata aikin alkhairi da daidai da kwayan zarra, ka ɗauko ɓarin dabinon nan ka nike shi a mai da shi gari, ka duba kwayan zarra nawa ne za ka kirga a wannan wajen. Ashe abu ne mai yawa, aiki ne mai girma ya 'yan uwana musulmi. To kar mutum ya rena kankantan aiki in dai na alkhairi ne. Allah ce faman thaqulat mawazinu, duk wanda mizanin shi ya nauyaya a gobe kiyama, fahuwa fi ishatin radiya, yana cikin wata irin rayuwa yardadda a wajen Allah. Yawaita ayyukan alkhairi yan kaɗan su suke yawa su taru su zamanto masu yawa masu albarka. Allah ce inna Allah la yazlimu mithqala dharratin, Allah baya zalintan mutum aikin alkhairi da daidai da kwayan zarra, in ka ba Allah, Allah zai karbe shi. Wa in taku hasanatan, idan aikin na alkhairi ne, yudha'ifa, Allah zai ta ninninka maka shi, sannan wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ya baka lada mai girman gaske a ta dalilin wannan kwayan zarran da ka bashi na alkhairi. To idan kwayan zarra Allah zai baka lada mai girma a madadinsa, ina ga ayyuka manya-manya da kai masu alkhairi. Ina ga wanda ya gina masallaci, ina ga wanda ya gina islamiyya, ina ga wanda ya tona mutane rijiya suna shan ruwa a inda babu ruwa, ina ga wanda ya yi wa mutane gada, ina ga wanda ya gyara mutane magudanar ruwa, ina ga wanda ya ciyar da mai yunwa, ina ga wanda ya taimaka mara lafiya ya warke a ta dalilin shi. Ina ga ya za a kwatanta girman ladansu ya 'yan uwana musulmi. Saboda haka madalla ga mutanen da suka tara nau'ukan aiki na alkhairi daban-daban, kar ka taƙaita a aikin alkhairi ɗaya, ka taɓa wannan, ka taɓa wancan, ka taɓa wannan. Duk inda ka ji kaza aikin alkhairi ne, ka yi ƙoƙari ka yi shi a rayuwanka, ka ɗan taɓa wajen, ka miƙa hannunka a wajen. Kar ka ce kai ɗaya kawai za ka riƙe, kuma ka rintimo abin da za ka iya mai sauƙi, domin ayyukan alkhairi su ne hanya, su ne sabuban kubutan mutum a gobe kiyama.
wanda kaga yana aikata su to Allah ya masa muwafaka ga hanyar masu tsira gobe kiyama, kuma Allah ya biyar da shi hanyar masu rabauta. Allah ya kare shi daga abin da zai amfane shi a nan duniya da lahira. Ya 'yan uwana musulmi, ayyukan alkhairi suna da yawa kwarai da gaske, tunda muna cikin watan girban alkhairi, muna cikin watan gasa wajen aikata alkhairi, watan da ake ninnika ayyukan alkhairi. To ƙofofin alkhairi fa suna da yawa kwarai da gaske, ba a takaita su a ƙofa ɗaya ba. Ƙofofin Allah ya shar'anta su kuma a buɗe suke. Ayyukan alkhairi suna da faɗin gaske, ba su da iyaka, ba a iya katangance su. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wasari'u, ku yi rige-rige zuwa ga gafaran ubangijinku, ku yi rige-rige zuwa ga wata aljannan da faɗinta tamkar sammai bakwai da ƙasai bakwai, wanda aka tanada ta kawai ga masu tsoron Allah. A wata aya Allah ya ce, ku yi rige-rige da gasa zuwa ga gafaran ubangijinku da wata irin aljanna wanda faɗinta tamkar sammai da ƙasai, wanda aka tanada ta ga wanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Wannan falala ce, ba kowa bane Allah yake bawa. Falala ce ga Allah yake bawa ita ga wanda yake so daga cikin bayinsa. Shi Allah ma'abucin falala ne mai girma. Yau ga wani nan kun taso tare, kun yi wasa tare, kun tashi kuna makwabta, amma kafiri ne, Allah bai zaɓe shi ya sanya shi musulmi mai tsoron Allah ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan bai da rabo a wajen Allah. Ko ba dabaranka bane kai da ya shirye ka zuwa ga addinin, ba dabaranka bane, ba ƙarfinka bane, ba gado bane. Inda gado ne da ɗan annabi Nuhu ya gaji babansa ya zamanto mumini, amma Allah bai so hakan ba. Inda gado ne da mahaifin annabi Ibrahim ya zamanto mumini, amma da yake abun a hannun Allah ne bai zamo haka ba. Saboda haka ya 'yan uwana musulmi, in ka ganka a musulmi ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, falala ce ta Allah da yake ba ita. Kar kai ma wani gatse, kar ka nuna ma wani kafi shirya, kar ka nuna ma wani kafi abin nan, ba dabaran ka bace ta shiryar da kai, Allah ne. Saboda haka ya 'yan uwana musulmi, a wata aya Allah ce fasdabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen aikata alkhairi. Ilallahi marji'ukum jami'a, makomanku ga Allah take gaba daya. Fayunabbi'ukum, ya ba ku labari bima kuntum fihi takhtalifun, ga abinda kuka kasance kuna sabani a kansa anan. Kamar yanda aka kwadaitar da musulmi kada ya rena aikin alkhairi komai kankantansa, to haka nan mafa ana masa gargadi, ana ja masa kunne kada ya rena aikin sabo komen kankantansa, kada ya rena sabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kiyayi aikata ƙananan zunubai, domin aikata ƙananan zunubai su suke taruwa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai su halakar da mutum gaba ɗaya. Zai dan muka duba teku, in ka duba teku za ka ga teku daga ɗigo ya fara, amma yau gashi nan ya taru ya zama to ruwan da in mutum shiga zai halakar da shi. Saboda haka ya 'yan uwana musulmi, nau'in ayyuka masu alkhairi da farala dai in aka dunkula su sun kasu kashi uku. Yau ne za mu kawo kashi ɗaya, in Allah raya mu kawo sauran kashi biyu. Nau'in ayyukan alkhairi na farko su ne wanda amfaninsu yake takaita ga wanda ya aikata su kawai, ba sa zarce shi su amfani wani. Kaman sallah, idan ka yi sallah ladanta yana takaita a kanka kawai. In ka zauna ka yi zikiri, subhanallah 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 walhamdulillah walhamdulillah, ka ambaci Allah, ko ka ce la ilaha illallah la ilaha illallah, wannan yana takaita a kanka ne kawai, ladan baya zarce ka ya je gun wani. Haka nan ma azumi lada ne mai takaituwa akan wanda ya yi shi kawai, da makamantansu. Kwadaitarwa a shar'ance ta zo daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna musulmi ya rika yawaita aikata irin waɗannan ayyukan.
Abu Huraira ta Allah yarda da shi ya ruwaito hadisi ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya manzon Allah wace sallah ce tafi daraja bayan sallan farilla? Shine ce sallan da mutum zai tashi a tsakiyar dare ya yi ta wa Allah ba mai ganin shi. Aka tambaye shi to wani azumi ne ya fi daraja bayan ramadana na farilla? Ya ce yin azumin watan Allah al-Muharram, watan Muharram, su taso'a da Ashura. A wani hadisi na Anas manzo Allah sallama ya ce wanda ya yi sallan alfijir, sallan asubahi cikin jam'i, bayan an idar ya zauna yana ta ambaton Allah, sai da rana ta fito ya tashi ya yi sallah raka'a biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi ladan haji da umra. Wai don ma kar kai kokonto, annabi ya ce cikakku sau uku annabi yana maimaitawa. A yi sallan alfijir kawai, a idar ka zauna kana istighfari kana karatun ƙur'ani, zuwa rana ta fito kawai ka miƙe ka yi raka'a biyu, za a baka ladan haji da umra. Duk wahalan da alhaji ke sha na tara kuɗi, na zuwa biya, da bin layi, da allura, da auna kaya, da kwana a filin jirgin sama, da tashi a jirgin a yi awa 4, a sauka a jidda wata rana a kwana, a yi kwana 2, a tafi a bus a kwana a Mina, a kwana a Arfa, a Muzdalifa, a zo a yi jifa a matsu, da umran da hajjin da wannan wahalan a dawo kuma duka a ce within 30 minutes Allah ya baka wannan ladan. Ka inna rabbana karimun, wallahi ubangijinmu yana da karamci. Allah yana son mu da aljanna, Allah yana son mu da alkhairi, sai dai wata 'yar tsoka ce karama ita ce take hana mu samun wannan ladan, ita ce zuciya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta ta. Mu duba ayyuka na alkhairi masu girma irin wannan. A wata riwaya ta Dabarani lafazi ya ce mutum zai koma gida da ladan haji da umra cikakke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi na Abu Huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata gaba da take jikin ɗan adam ana rubuta mata sadaka in ta yi aikin alkhairi. Malamai su yi bayani gaɓoɓi 360 ne daidai a jikin mutum, haka hadisi, sharhin hadisin ya yi bayani. Yanzu idan kaga kwalba da za ta soki mutum a hanya ta yanke shi, in ka sunkuya ka miƙe ka ɗauka ta ka jefar, duk wata gaba a jikinka ta lankwashe, sai da ta yi motsi yayin da za ka sunkuya ɗin ka ɗauka, duk wata gaba a jikinka ta yi motsi, kowace za a rubuta mata lada. Lada ɗaya sau nawa? Sau 360 times nawa? Times 10, domin lada ɗaya idan kai ana baka madadin shi lada 10. Kaga 360 sau 10 nawa za ka samu? Sannan 10 kuma manzala sassala ce a ninnin kashi zuwa 700. Wajen ɗaukan kwalba kawai ka samu wannan ladan, ka kau da kwalba kada ta yanke mutane a hanya, kawai ka samu wannan ladan. Mutum ya ga kusa da za ta soki jama'a, ya sunkuya ya ɗauke ta ya jefar da ita nesa, kowace gaba ta yi motsi yayin da ka sunkuyan nan ka miƙe, to kowace gaba ɗayan nan, in ji manzo Allah sallallahu za a ba ta lada ɗaya, lada ɗaya kuma lada 10 ne a madadinsa, so 360 sau 10, sannan kuma sau 700 wajen sunkuya ka ɗauki kusa kawai ka jefar da ita ka kau da ita. Kai bari dai bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaka, kullu yaumin tatlu'u fihi shamsu, duk lokacin da rana ta aka wayi gari aka samu ka sulhunta tsakanin mutum biyu kawai da ba sa jituwa, sadaka ne. Ka taimaka wa mutum akan dabbarsa,
fatahmilu alai ka ɗora shi a kanta sadaka ne, ko kuma ka taya shi ɗaga kaya ya sa a abin hawansa, mota ne ko wani abu, ka taimaka masa ku ɗora sadaka ne in ji manzo Allah, domin kowace gaba ta yi motsi. Wal kalimatu tayyibatu sadaka, kyakkyawar kalman da za ta fito daga bakinka ga ɗan uwanka musulmi ma sadaka ne. Duk wani takun da za ka zuwa masallaci sadaka ne, kauda duk abin da zai cutar da mutane daga hanya sadaka ne. Duk waɗannan ladansu yana taƙaita akan wanda ya yi su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bari in ga muku wani abu, kun ji duk waɗannan abubuwan da na lissafa, wanda ya zauna yayi raka'a biyu na sallar waluha tamkar yayi waɗannan ayyukan ne gaba ɗayansu. Raka'a biyu na walaha sai a rubuta maka lada, ka je masallaci a rubuta maka lada, ka kauda abun da zai cutar da mutane daga kan hanya a rubuta maka lada, ka yi alkalimatu tayyiba a rubuta maka ladan, ka taimaka mutum akan dabbarsa a rubuta maka lada, ka taimaka masa wajen ɗaukan kayansa ka ɗora masa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya, yace waye ziyarci makabarta yau? Abubakar yace ni ne. Waye sulunta tsakanin mutanen da ba su jituwa yau? Abubakar yace ni ne. Waye ziyarci maraya ya shafa kan maraya? Abubakar radiyallahu anhu ya ce shi ne. Waye kaza ya ce nayi, waye kaza ya ce na. Annabi ya lissafo ayyukan alkhairi masu ɗimbiya, kowanne Abubakar ya ce ya yi shi yau. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to bari in gaya muku wani sirri, wanda ya yi sallan waluha raka'a biyu kawai to tana daidai da duk wanda ya yi waɗannan ayyukan. Shortcut ne kawai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zauna ka ce baka da ayyukan da za ka yi na lada? Ka zauna ka ce kai talaka ne, ba abin da zai, ga ayyuka da yawa suna jiranka masu saukin aikatawa. A wani hadisi na Abu Darda manzo Allah sallallahu alaihi ya kai dan adam, Allah ne ya faɗa, kamun raka'a 4 kawai a farkon yini ni kuma na isan maka ƙarshen yinin, in ji Allah. Kai rakatani duha kawai guda 4, Allah ce ya ishe ka kariya a duk sauran yinin har faduwar rana. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin ba kwa son in ba ku labarin mafificin ayyukanku da kuke yi, wanda suka fi tsarkaka wajen Allah mamallakinku, wanda suka fi ɗaukaka darajanku a wajen Allah, wanda sun fi muku alkhairi a ce ku yi sadaka da azurfa da zinari, wanda sun fi muku alkhairi da lada na gamuwa da abokin gaba a fagen yaƙi, ka sari wuyan shi ko ya sari wuyanka? Sai sahabai suka ce bala ya rasulullah, muna so ka ba mu labarin wannan aikin da ya fi waɗannan. Manzo Allah ce zikirullah, ka zauna ka ambaci Allah kawai. Karatun Qur'ani ambaton Allah ne. Ka zauna ka rika ce subhanallah subhanallah, ko kana tafiya alhamdulillah alhamdulillah, ko kana tafiya ko kana aiki, duk abin da kake, wannan da ya harcinka ba zai kasa faɗansu ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ka rika yi subhanallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, ka yi su. Manzo Allah sassale ce idan kai wannan abubuwa duk ya fi waɗancan abubuwan lada, ya fi wanda zai ɗamara ya je jihadi ya gamu da maki ya sare wuyan maki ko maki ya sare wuyan shi. An bato Allah nan duk manzo Allah ce ya fi su. Mu duba chances, mu duba garaɓasa, mu duba fursa ma malam, amma ina kallon satellite ya hana mu, kallon tashoshi sun hana mu, wayoyin hannu sun hana mu, tugo ya hana mu, facebook ya hana mu, badu ya hana mu, whatsapp sun hana mu. Wallahi wani zai awa 3 yana sunkuye kan dan wannan gongomin yana ta scrolling abubuwa daban, zai iya maka awa 3 wallahi. Ma mu duba subhanallahi walhamdulillahi kawai da musulmi zai ci. Mu duba subhanallah. A wani hadisi na Abu Hurairah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce la ilaha illallah
wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ayini sau 100 kawai manzo Allah sallallahu alaihi yace yana daidai da wanda ya enta bayi 10 ka enta bayi 10 sannan a rubuta maka lada 100 a kankare maka zunubai manya-manya 100 sannan kuma kana cikin kariya daga dukkan wani shaidani na mutum da aljani tsawon wannan ranan yinin. Sannan babu wani makhluki a duniya da zai zo da wani aikin alkhairi da ya fi naka wannan din sai wanda ya yi irin nakan ko ya ɗara ka. Mu duba ya yan wana musulmi, a wani hadisi manzo Allah sallallahu ya ce musulmi bai taba sa goshin shi a ƙasa don yayi wa Allah sujada ba face sai Allah ya ɗaukaka shi. Duk lokacin da ka sa goshinka a ƙasa kai wa Allah sujada cikin sallar nafila ko ta farilla, Allah ba zai barka ba face sai ya ƙara ɗaukaka darajanka. Demo kake sujada, demo Allah yake ɗaukaka darajanka, sannan ya kankare maka waɗansu zunubai. A sahihu Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wanda yace subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi a farkon yini da ƙarshen yini, Allah zai rubuta masa wato sau 100, wato Allah zai rubuta masa ladan da babu wani wanda yake da irin wannan ladan sai wanda ya irin abin da kai. Mafi daraja mafi falalan zikiri kuma shine wanda ake a bayan sallah farilla. Kaga idan da sallah ka tsaya ka ce subhanallah subhanallah 33 din nan, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, malamai suka ce babu wanda ya fi wannan zikirin daraja a duk cikin zikirin da za ka yi. Ga sunan wanda an idar da sallan gudu yake yi, wani ana idar da sallan shi bara ne naira 20 tada, bari mu idar da sallah yanzu ba juma'a ba ne, to ana idarwa wani da ya maka wannan subhanallah walhamdulillah Allahu akbar 33 din nan naira 20 da zai baranta tafi masa, tafi mai, ko wani sai da kaset da zai yafi mai yayi wannan, ko wani abun talla da ya kawo. Saboda haka ana idar da sallah zaka ga farkon abin da mutum zai nema duniya ne kawai, maimakon ya tsaya ya natsu ya yi abin da Allah ya umurce shi. In aka idar da sallah ga abin da Allah da manzan suka ce ka fara yi tukuna, mutum ba zai yi su ba, tsalle zai yi kawai, naira 50 ne a gaban shi. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Saboda haka ya 'yan uwana musulmi, mu sani ambaton Allah da yawaita zikiri ƙofofi ne na dukkan wani alkhairi. Za ka ga alkhairi yana ɓuɓɓugo maka ta ko'ina, kuma suna tunkuɗe duk wani sharri, suna tattoshe ƙofofin sharri da duk abin ƙi. Ya ku bayan Allah, ku zage dantse wajen aikata dukkan abin da Allah ya wajabta muku da gaskiya da amana da kyautatawa, kuma ku rika kintatan sunnan manzon Allah sallallahu a duk ibadan da za ku yi, sai kun tabbatar haka annabi ya yi ta, shi ya faɗe ta, sai ka samu garanti. Kar ka yi ibada da ka sha wahalan da babu lada, domin haka kwaikwayo da manzon Allah shine yake sa ayyuka su karɓu. Ku kiyaye dukkan abin da ke lalata ayyuka ko kuma ya tawaye ayyukanku da kuka yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi mutum yakan yi aiki mai kyau, ya yi aiki mai kyau sai ya zo ya lafta kuma sabon Allah a kansa. Ba a son kai aiki mai kyau in kana fita immediate ka je ka aikata sabo. Idan kai aiki mai kyau haka, sai ka zo ka lafta sabo a kai, sai ya tumurmushe shi, ya rufe shi, ya narkar da shi. Kullum abin da ake so musulmi yayi, in ka saba wa Allah ka zo ka ɗora mai kyau din ya rufe mara kyau din, amma ba wai ka yi mai kyau ka zo ka lafta mara kyau a kai ba. To hakan yana narkar da aikin ko kuma ya tawaye shi. Mu rika kiyaye ƙofofin da shaidan ke shigo mana ya ribace mu, wanda ya yi wa Allah da kansa alkawari cewa sai ya ɓatar da 'yan adam, alkawarin da ya ɗauka a gaban Allah kenan. Mu kiyaye dukkan abin da Allah ya haramta mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
Allah ya wajabta muku abubuwa, kada ku tozarta su. Ya iyakance muku iyakoki, kada ku keta su. Ya haramta muku abubuwa, kada ku aikata su. Sannan ya yi shiru game da waɗansu abubuwa, bai faɗa mana hukuncinsu ba, ba don Allah ya manta ba, a'a don rahamarsa kawai mu yi walwalanmu. Yanda za ka gina gidanka, yanda za ka gyara ɗakinka, irin gadon da za ka sa, da bedroom ɗinka, da kayan toilet, wannan ba sai an ce me hukuncin kaza ba, duk Allah ya yi shiru akan waɗannan. Wace irin riga za ka sa yau, duk Allah ya yi shiru. Baka ce, fara ce, menene, kube ne, dara ne, menene, duk Allah ya yi shiru akan waɗannan, ba wai don abu na don kowa ya samu ya yi walwalansa. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana ce, ya ayyuhallazina amanu irka'u, ku yawaita ruku'i wa Allah, wasjudu, ku yawaita sujada ga Allah, wa abudu rabbakum, ku bauta ubangijinku, waf'alul khaira, ku yawaita aikata alkhairi, la'allakum tuflihun, za ku rabauta a gobe kiyama. Allah sanya mu cikin masu rabauta. اللهم اعز الاسلام المسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم كن لنا وللمسلمين ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا. أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في بورنو وانصر إخواننا المستضعفين في يوبي وانصر إخواننا المستضعفين في أدماوة وانصر إخواننا المستضعفين في كسينا وفي كانو وفي بلاتو وانصر إخواننا المستضعفين في هذه الولاية وفي بنوي ونصراوة وانصر إخواننا المستضعفين في شمال نيجيريا وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وفي جميع عالم الإسلام والمسلمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم قنا كل الشر يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت وقنا عن فعل السيئات لا يقي عن فعلها إلا أنت. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربنا على صراط مستقيم. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد حسبنا الخالق من المخلوق حسبنا الرازق من المرزوق حسبنا الذي هو حسبنا حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله